Idan aka ce yau matarka ta mutu saboda ka hana ta zuwa scanning, me za ka ci? Salamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku maza na gari, ina son mu yi magana mai muhimmanci a yau wadda ta shafi lafiyar matanmu da kuma zaman lafiya a gidajenmu. Wallahi akwai matsala da yawa da take faruwa. Mace tana jin ciwo a cikinta ko a mararta ko a bayanta, amma idan aka ce a je a yi sikanin dan a gano menene matsalar, sai ka ji an ce mijinta ya hana. Wasu suna cewa ba dole ba ne, ko kuma wai a ce wai a bar shi zai wuce da kansa. To amma ka tambayi kanka, idan wannan matsalar ta tsananta ba, idan ka zama babbar cuta fa, sikanin fa ba wasa ba ne. Hanya ce ta gano matsala tun kafin ta zama babba. Sannan likitoci suna amfani da ita ne don ceton rayuka. Yanzu ka duba, matarka ce take ɗaukar ciki, ita take shan wahala, ita ce take fuskantar haɗari idan ba a gano matsala da wuri ba. Idan ka hana ta zuwa scanning, kamar ka hana a gano matsalar da take damunta. Wallahi wasu matsalolin kamar ciwon mahaifa, matsalar ciki, infection, idan ba a gano su da wuri ba, suna iya haifar da matsala mai tsanani. Ya kai mijin aure, ka sani kulawa da lafiyar matarka nauyi ne babba a kanka. Ba rauni bane don ka kai matarka asibiti, ba kuma asara bace don ka biya kuɗin sikanin. A'a, wannan zuba jari ne na lafiya da rayuwa. Dan Allah kuma za ku daina hana matanku zuwa sikanin. Ku kasance masu goyon baya, ba masu hana ci gaba ba. Idan ka yarda da wannan magana, dan Allah ka yi share domin sauran maza da yawa su gani.